wa bakin shehu sanda zuwa dukan mumune wannan yanda muka zo lafiya Allah ya sa a taro lafiya tashi lafiya kowa ya koma gidansa lafiya cike da faida cike da biyan buƙatu cike da dukkan alkhairai da dukkan kariya da dukkan maganin wasifu cewa mu koma da faida diya ta tare wannan albarka annabi da shehu ba wani bayani zamu yi ba taron mu ya isa bayani irin wannan dattijai bayin Allah wanda sun ga abun ganin gidansu ba su yadda sun huta ba kuma ka Allah ya hutar da su cikin irin wannan aiki sai a wajensa su huta a lahira a wajensa amma anan mu ta damawa da su ka Allah ya gajiyar da su ka Allah ya gajiyar da mu har mu tarar da shehu wata rana shehu Tijjanin Yasa radiyallahu anhu ya zo mana Kaduna sai Alhaji Saluhu Malami Allah ya ƙara masa rahama ya ƙara masa taraki ya zo gai da shehu Tijjani dattijo ne kuma yana dogarawa a kan sanda saboda ya taɓa haƙari dai ƙarshen dai dattijo daga sai Alhaji Nura kusa yake ce masa baba kai ai da ya dace ka zauna ka riga ka yi naka sai ya ce kai yaro a kan wannan muka rayu ƙuruciyarmu a kansa muka tsokato bari mu mutu a kai to kuma Allah ya faɗa haka albarka annabi da shehu kuma mu tashi a kai tare da shugaban zikiri muna zikiri har zuwa fadan Allah haka kuma za a shehu ya ce ga abin nan ya gani a zaria ya ce gashi na gani aka yaye masa a zaria ya gani radiyallahu ta'ala kuma mu mun yi imani da shi ko bai gaya mana haka ba alhamdulillah wannan amsa ce ga yan uwa yan jarida da suka tambaya akwai leadership yana jin mu Allah ya saka musu da alkhairi wannan alheri da suke isarwa ga al'umma Allah ya haɓaka su ya saka musu da alherin zama hanyar wayewa ta kai da suka yi wa ƙasar mu kamar yadda suka tambaya kuma dama sun sani ne wannan dai al'ada ce ta ɗan jarida mu 'yan faila ne almajiran shehu Ibrahim Kaulaka radiyallahu anhu mu da iyayenmu da kakanninmu da duk shehunanmu da shehunan shehunanmu dukkanmu makomanmu ɗaya wajen shan nonanmu ɗaya wajen shan failanmu ɗaya shi ne sahibul faidati shehu Ibrahim Kaulaha shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu ba tsintarsa muka yi a kan hanya ba tsintar shehu Ibrahim muka yi a hanya ba kai ko a kan hanya muka haɗa shehu Ibrahim Allah zai fahimtar da mu mu gane wannan shi ne anta anta ko a kan hanya muka haɗa shi za mu ce wallahi anta anta dan shi da kansa ya shiryar da mu akan haka fa hal absarat aynaka mithliya sa'ira suluki wa jazli wal ulu buyud idan ka ta taba ganin iri na cikin tabi'a ta cikin Allah bin shari'a ta da jazaba ta ka taba ganin iri na ga ilimi nan teku kwalaye kwalai tsunami kafani ya fi sayarin ana a wa ƙadani ila zati la najidun ara au hadidu Allah ya ɗauke mu wahalar tafiya Allah ne ya tuƙa ni zuwa zatinsa ba wani gangare ko tudu aka yi da ni ba wa ƙadani ila zati to ku da yan jarida ko mu rubuta wannan ba dan muna tsoro ba ba dan wani abu ba sai dai kuma kila ba kowa ne zai gane shi ba amma ko aka hanya muka haɗa shehu kwarjininsa gana kwarjininsa da haskensa na addini ba a taɓa ganin fuska wadda ake cewa fuskarsa kamar farin kamar yadda shehu Mujaddadi ya faɗa jamalu badri mai hasken farin wata to haka shehu yake malam bawa ya gaya mana na shehu Sani Awal Allah ya rahamshe shi ya ba mu albarkarsa dogo kasan Allah
ya ce wata rana Shehu Ibrahim ya sauka Ilorin, din Nigeria ta tara Ilorin, Shehu zai fito sallar magariba. Kaga dai gari yayi duhu, sai wa'ensu dattijan ƴan uwan mai raba suna tambaya, ba san me ake ba, wai me ya faru a gari, waye wannan? Sai wani ya nemi musu bayani, ai shugaban musulmi ne yana cikin musu bayani, sai ga Shehu ya fito duk ya haske filin wajen da fusa, sai ya gashi kai shi kawai gashi. Radiyallahu ta'ala anhu, wannan ko a hoto kan to mun gode Allah. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba sun tarsa muka akan hanya ba, shehun dariƙan mu Shehu Tijjani Abul Abbas shi ya mana bishara da shi zai zo. Shehu Tijjani Abul Abbas yayi ishara, saboda shi warisi ne Muhammad ajin manzo Allah, ishara yake, an ishara ta takfil aikin, in kana da hankali Shehu Tijjani yana ganin, in kana da hankali ishara su ta ishe. Allah ya saka wa mai wannan gari mai Nigeria mujaddadi, shi ko ya daɗe mana buri hautsi ila kun gane Hausa habibi ko ya daɗe mana buri habibi, ma'ana ya sharhin magana Shehu Tijjani, saboda dama duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa suna sharhin sa, ya gaya mana idansa, kamanninsa, goshinsa, gemunsa, ta inda zai bullo, shekarar da zai bullo, da aikin da zai, da sunan mahaifinsa, da komai, bai ba mu a duhu ba. Farkon zuwan Shehu Tijjani ya su garin nan Sokoto, sarkin musulmi Allah ya saka mai da alheri sarki Abubakar na uku ya ɗau littafin ya danka wa Shehu Tijjani ya ce, kakana wali ne ya faɗi babanka ga littafin. Ubanmu na yanzu wannan sarkin musulmi Allah ya saka mai da alheri sarki Sa'adu Abubakar, Allah ya ja mana da rayuwarsa, Shehu Tijjani an naɗa shi sarauta kenan, Shehu Tijjani ya zo ya man murna, shi ma ya tari Shehu Tijjani da littafin. Ce mun gode Allah da gidanmu da gidanku abu ɗaya ne, kakanmu ya gaya mana. To in waɗannan sun yarda, kowane gaula kan ma ya yarda, ba ma jaye-jaye, ba ma neman wani, amma kuma abu namu ne, wallahi ba za mu ba wani ba, bare a ce waɗannan masu tsarki su faɗe abu. To mun gode Allah. Shehu Umar Karaki Ghana, yadda mujaddadi ya faɗa, ana haka shi ma ya wa Ghana bishara, yake cewa idan mun mutu mun koma ga Allah, akwai wani shugaban zamanin gaba ɗaya zai fito ta ɓangare kaza, me kama gaskanta Shehu duka. Duk wanda suke zaune da shi ce ku ba ku ganshi ba, sai ya nuna wani sai ce kai za ka ganshi, in ka ganshi ka ce ina gaishe shi. Sai da Shehu Ibrahim ya sauka Ghana 1951, saukarsa ta zuwa garin, amma 1950 ya biyo ya sauka a Kara, ya sauka a Takoradi, ya zo mana nan Nigeria an tafi Hajji. 1948 ma ya biyo, amma sauka dai ta ya shiga cikin gari, sauka ta 1951 ya sauka Ghana. Tsoho ya ji labari ya tsufa sosai, ya ce ku ɗauke ni, ko shi ne wanda Shehu ya faɗa. Aka kai shi ya kashe tsoho, ya dinga kuka, dinga iyo, ana baba ya haku, ai gashi ana to a kai shi wajen Shehu, sai ya sauka. Aka kai shi wajen Shehu, ana matsawa kusa da Shehu, ƙara ihu yake, ana kai haƙuri baba, ai ga Shehu. Sai Shehu ya ce ku ƙyale shi, yana tuna abin da malaminsa ya faɗa a ciki na ne, to ga ni ka gani. Shehu ya ce to ga ni ka gani, ai baba, sai dai ya shiga da shi ɗaki, akai kuma nan ya ƙara faɗa shi. Shehu ya ce ga ni ka gani. Haka shugaban Sharifan Mali shi ma ya fito da Shehu, ya sauka a Bamako radiyallahu anhu, Shehu Mahi da Shehu Mansur radiyallahu anhu, Haidara dukansu, Shehu Mansur wa Shehu Musharif Mansur, Sharif Ibrahim Haidara, to su ne kusan shugabannin almajiran Shehu a Mali. To suka gaya wa Shehu, Shehu kaiwa wamma addu'a, muna da babban wa, amma mun yi munya zo wajen ka, ce shi wallahi iyayensa sun ishe shi, ba zai zo ba. Sai Shehu ya ce to wai in ba zai zo ba, mu tashi mu je ma, mu je ma sama. A Shehu ya ce kai da Allah ku tashi mu je mu gaishe shi.
suka suka cewa to ga shehin namu ya zo gaishe ka ci ku shi ko ai kawai shi ya shiga kawai ya kama ihu wannan ne ai ababan ya fade shi ai ga cada kofundi aka dago kofundi ya fito da sufofin shawo kam wallahi ban san kai ne ya hakuri to mun gode Allah ƴan uwa in a Najeriyan ce ne mu ƴan Nigeria ba tuntun Shehu Ibrahim kai akan hanya ba Shehu Mujaddad ya gaya mana shi in mu ƴan halal ne kuwa bai ci mai wasa da abun ba Shehu Mujaddad ya in a ɗariƙance Tijjaniyan ce ne mai Tijjaniyan ne gaba ɗaya wayansu shagashin suna ganin mun ɗora shi kan Shehu ina zai yiwu haka amma kuma Shehu Mujaddad sai ya mana bayaninsa kuma mu zo mu ce kai kai Shehu wannan dai rashin hankali ne to shehu a ɗariƙance shehu jani ya mabaya kuma shehunanmu sun fitar da hadisai sun fitar da ayoyin ƙur'ani sun fitar da maganganun manyan malamai da suka shige Muhyiddin ibn al-Arabi Atibi ba abin da ya rage a cikin shehu Ibrahim a duba katim al-awliya wa shams al-magani al-anqa'u al-mughni fi katim al-awliya wa shams al-magani wannan littafi nasa yayi magana katul auda ya shehu Tijjani yayi magana ranar da za ta bullo ta yamma kuma bayan wannan ta rufe kofar tuba ta rito ai in ka ji mun faila ko na ya rage ma kofar tuba ka ai tana nan da yawa sai kuma tsare kowa kuma wanda Allah ku yanda duke wannan ba misali ne yan jarida ne ma'ana Shehu Ibrahim mu yan faila ne almajiran Shehu Ibrahim Shehu Ibrahim din da ba tantan sa muke akan hanya ba Shehu Tijjani Abul Abbas ya gaya mana shi Shehu Mujaddadi ya gaya mana shi Shehu Umar Karaki Gana ya gaya mana shi kakan Sharifan Mali ya gaya mana shi da yawa wali ya sun yi bisharar sa radiyallahu ta'ala anhu to ko wannan ya isa wannan shine Shehu Ibrahim radiyallahu anhu mun gode Allah shehunne da iyaye da kowa kuma suka bi shi duk abin da aka faɗa zai faru azabanin sa ya faru an ci gaba ta duniya da lahira duk wani abu da muke kai na rayuwa a yau albarkar sa ne wanda ya sani ya sani wanda bai sani ba kuma da ba sunan sa bai sani ba ba kala kala muke yi ba document duk suna nan a ce duk suna nan a ce to mun gode Allah mun gode Allah to shi Shehu Ibrahim din sai kuma me aqidan mu me halun mu shi Shehu Ibrahim ya isa mana bayanin nan wajen Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce li kulli da'awati wa kulli harakatin mabadi'a wa asasa kowace harka kowace jama'a kowane taro ka gani kowace harka ka gani akwai shikashikai da suka kafa akai akwai shikashikan da suka kafa akai akwai foundation da suka kafa akai wa nahnu mabadi'una la ilaha illallah mu kuwa shishiken da muka kafa akai majinginan mu shine la ilaha illallah shine failar gabaki daya failar gabaki daya kenan la ilaha illallah a matsayinta guda uku matsayinta islam matsayinta iman matsayinta ihsan matsayinta islam kuma haka shehunne suka faɗa manyan malamai tun gabanin ma su Shehu Tijjani Abul Abbas ba tsoron faɗa muke ba matsayin la ilaha illallah islam la ma'budu bi haqqin illallah ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah idan muka zo muka tarar da kafiri ko matsafi ko waye yana za mu ce masa kai la ilaha illallah mana ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah ya bari mun gode Allah mu musulmi ne ba ma bauta kowa sai Allah la ma'budu bi haqqin illallah ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah ma'ana duk abin da aka bauta an bauta banza in ba Allah yake matsayinta imani la maqsuda bi haqqin illallah ba wani abun nufi da gaskiya sai Allah da yawa musulmin da musulmi ne bai bauta wa kowa sai Allah amma kuma akwai hannun waman akwai riya akwai kaza akwai abubuwa dai gashi nan to amma la ilaha illallah kaman tana gaya wa nan musulmi la maqsuda bi haqqai kakkanu kowa sai Allah cikin aikinka cikin komanka ma'anar suluki kenan ka sa gaba zuwa ga Allah ka zama kamare ka zama baba ta gani sai baba ta gani
cikin Allah sai Allah ma'ana lawa kasu da bi haƙi illallah to ai ka kama hanya sai matsayinta a ihsani a matsayinta a ihsani la mawjuda bi haƙi illallah ba wani sabon ne da gaskiya ma sai Allah saboda ihsani ma'ana sa anta abudallahi ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka wata Allah kaman kana ganin sa in ba ka ganin sa ka san shi yana ganin ka shine ihsani mai alali ya gaya mana idan muka zo sallah idan atita ila salati fardi kalbaka an dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka idan muka zo sallah wai mu kade zuciyar mu da duniya mu zubar da duniya a zuciyar mu da duk abin da yake cikin duniya duk kasbar ka shagala da Allah kai in ba mai alali ba kai wannan waje ka zubar da duniya gaba daya ka zubar da duk abin da yake cikin ta kai ma ba kana cikin ta masallacin na cikin ta liman na cikin ta mamuna cikin ta ko amma mai adadi ya ce dukkan zo shi kuma ya kai Allah ya kai mu ma ka zubar da wayannan duka ka shagala da ganawa ga ubangiji to abin da muke so kenan mu yi irin wannan muke so wannan ita ce sallah ba irin sallah ta ba allazina hum fi salatihim sahun kai sallah wa ka san me abin da zuciya na kasuwa shi mai halali ya ce duniyar gaba ɗaya ka zubar da ita ka shagala da to wannan la ilaha to la ilaha illallah ana ta nema bayani la ilaha illallah magani ce a duk cutar da take tara ita din nan ɗaya ce kuma cututtuka da yawa da yawa kowace cuta la ilaha illallah ta je sunan maganinta in ta zo cutar kafirci sunanta la ma'budu bi haqqi illallah in ta zo cutar kuma riya da cutar ji da wani kyashi kwafe sunanta kuma la maqsuda bi haqqin illallah in ta zo cutar hijabi kuma cutar hijabi cutar kai makaho ne a fadar sarki ga sarki na ganin ka ma kai ba ka ganin sa anta abudallahi ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka to in ta zo sai ta gaya ma ai la mawjuda bi haqqin illallah ai ba wani sabon ne ma da gaskiya sai Allah duk samuwar ruwan kan titi ne kai duk samuwar ruwan kan titi ne bugawa dukkan mu a ci annasu niyamu fa idza ma matu in tabahu kowa bace yake in an mutune aka farka ciki kai aure a ciki kai fada a ciki ka shirya a ciki ka ci zabe a ciki ka kina farki ne la wujuda bi haqqi illa Allah huwa al-awwal wa lakin wa zahir wa al-batin wa huwa to wannan la ilaha illa Allah to kaga wannan shine dirkan faila wannan shine majinginin faila wannan shine sandan faila wannan shine helkwatar faila la ilaha illallah yanzu tun daga yamma din nan ba mu ambaci kuma ba sai shi kuma da za mu kwana ba za mu gaji ba saboda duk guda ɗayan muka faɗa aiki da take mana daban share mana haƙa da take daban to na farko majinginin mu inji Shehu Ibrahim la ilaha illallah na biyu wa ifradul wujhati lillahi sa fuskan mu zuwa ga Allah Allah muke ne kowa ya ga taron nan kowa ya kashe kudi kowa mun gode Allah mu kale ahlul faizati mai diwani gurin mu kale abinda zamu ci abinda zamu kwanta abinda zamu kwanta ma abinda zamu kaza mun kashe yafi kaza ba ma nema ko ladan duniya ko na lahira Allah muke nema tabaraka wa ta'ala hadisi yazo Allah yace in naga mutum ba neman duniya a zuciyarsa ba neman lahira din a zuciyarsa sai in cika shi da ni sai in cika zuciyar da hadarata to dan zatin Allah kowa yazo wani akan titi zai kwana wani mai kudi ne wani basarake ne wani kantalaka ne wani kaza kaza da amma wani tsoho ne wani yaro ne amma duk an zama daya sai ya tuna ma kiyama sai ya tuna ma lahira to mun gode Allah to in ba an sa fuska zuwa ga Allah zai yi ba halin da duniya take ciki amma kuma albarkar wannan taro albarkar wannan haduwa Allah zai yaya komai Allah zai ba ka samu lafiya da zaman lafiya da kuma ba zato muke ba haka Allah zai saboda mu muna cikin da'irar zikiri waliyaina idza maratum bi riyadil jannati farta'u ga ma a dausayin aljanna dan aljanna ku bai bakin ciki Allah ka yayi barka annabi ka zo mana da dukkan alkhairi barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na uku
mudawamatu zikirillahi, dawwama ambatan Allah, ambatan Allah, karatun Qur'ani, karatun hadisai, karatun fiqh, neman halal dinka dan zatin Allah, neman halal dinka da salati da salami ga manzon Allah, istighfari da dukkanin subhanallah baqiyatu salihat, dukkanin nau'ika na zikiri da kuma babban zikirin la ilaha illallah. To mu dawama shi shine ma'ana wannan rike charbin da muke duk dan dariya ya ga da charbi a hannu, ba na ado bane, ba na riya bane, ba na kaza bane, na alfatihi lima ugulika ne, na alfatihi lima ugulika ne. Daga fuskar kowa hasken addini, zuciyar kowa ta cika, kowa ya kazace yana da wata miliyan nan nan ku sai dai ta yada ihu. Sai dai irin so akan makallahu sai na Qur'ani ba, Allah zai kawo albarka biliyoyi ba, da abin da ya fi ba kirgamu ba, kuma da abin da za mu yi da shi wanda tijo zakirin wata Allah ya rahamshe shi ba mu albarkarsa. Yana cewa waye ya ce akwai kudin da mutum zai samu zai yi aiki da shi ba, ice ban gan shi ba, ice ni ko iliyon aka bani sai in yi titi tun daga Kano ɗin nan har ƙofar Gausa. Kuɗi ya sha wuya ko bai sha wuya, ce a kuɗi ya sha wuya. Kai titi tun daga Sokoto ɗin har zuwa ƙofar Gausa, kuɗi ya sha wuya. To ko mun gode Allah, wani in ya faɗa ba haɗari sai ya faru. Na gani a Facebook da jarida ga waye Kano ta ba da kwantar ɗin yin titin jirgi tun daga Kano zuwa Maraɗi. Za a yi tun daga titin jirgi tun daga Kano zuwa Maraɗi. Ai an soma hanyar Gausi daga Maraɗi kuma sai ya zai daga Yamai sai Wagadugu, waga da Wagadugu sai Bobo Dilaso, daga Bobo Dilaso sai Sisikaso, sai Inane, sai Go, sai Bamako. Daga Bamako dama ga titin jirgi na har Dakar har zuwa Kayes, Kidira, Inane, har zuwa Kefirin, ina har zuwa Kaulaka, har zuwa Madina, ƙofar Gausa kenan. Barka annabi, Allah ya tashi wannan hanya da baro wa alaƙa, ya ɗauke korona ta tafiya ƙofar Gausa ba tsayawa. To dawwama ambatan Allah wa tilawati kitabillahi, da karanta littafin Allah da'ima. Wannan mu ne ƴan faila, mun gode Allah. Wallahi tallahi ba mu taɓa ƙwace wani Qur'ani mu ce wai ko kai diwani. To in mun haka ma ba diwani ya ban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mun barin da Qur'ani ya dinga sauka a kansa, a nan manzon Allah ya dinga ɗora Hassan ibn Sabit ya neman waƙa. Duk wanda ya ga yana zagin madahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ma Qur'anin ba, bai san ma hadisin ba. Mun barin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hawa ya sanar da wahayi, ya sanar da wa'azi, nan yake sa Hassan ya ce karewa annabinka, kul wa ruhul qudus ma'a, kuma Jibril yana tare da ka. Hassan ibn Sabit akwai waƙar da ya taɓa yi sai da Jibril ya cika mata da baiti 70. Ina za a fito mana da wannan waƙa ga baitin Jibril 70? Gode Allah aka rawaito. Amma kasgi bai gane abu ko kudin ya zage bai gane kaza kaza, ai ɓacin mushiri ya ce duk abin da ka hau kai da shi za a zage ka. Duk abin da haka kaga dai karanta diwani abu ne mai kyau mai da'i ga to kuma bari da shi za a kama ka. To Qur'ani yake kwacewa yake miƙa mutane diwani aramomi sa ya da haka bala'i ya samu. To wallahi ba haka bane, amma muna karanta Qur'ani, muna karanta yabon manzo Allah domin Qur'ani wani irin haya tanshi ne, wata irin wuta ce, idan ba a sa mata roba ba sai mutum ya halaka da ita. Yudullu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Yanzu Maroko, ƙasar Maroko da ƙasashen shehunanmu ne da su muke koyo, ba su yadda ka yi tajwidi kawai ba, ka dinga yin musabaka kawai da Qur'ani, a'a to sai ka zama mai yabon manzo Allah. Dan ba haka yanzu ka faɗa Saudiya, yanzu da an baka da tajwidi kawai ba a haɗa ma da yabon manzo Allah sallallahu alaihi, yanzu ka faɗa gaya manzo Allah ɗin maganganu. Maroko haka suke, duk wanda ka gani
su Basit din nan, Imamu Basit din nan wannan shugaban makarantar Qur'ani na, za a ganshi kuma da gurmi a hannu yana buga yaban manzon Allah. In za a tada haka. Kuma Maroko in za ka yi rantsuwa da Qur'ani a koti da komai, bayan ka dafa Qur'ani da hannun damanka sai ka dafa a shafa kuma da hannun hagu, sannan ka yi rantsuwa. Ma'ana ba sai da Qur'ani ba kenan, amma su ba sa son sakaci. To dole yazo mu dubi yaban manzo Allah kaza kaza ko mun ba Qur'ani ga wannan sakaci ya kawo zai jefa mu wani gari kenan. A muna nan a ƙasar mu da addinin ta da aqidar ta da komai, Qur'ani yana nan a wajensa da matsayinsa da komai, shine asali shine komai. Sannan kuma yaban manzo Allah yana nan shine na biyu, duk wannan karatuka duk wannan kaza shi kansa Qur'ani yabo ne na manzo Allah. Sai na Ali ya ce Qur'ani kashi uku ne, akwai kirari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kashi daya, akwai zargin makiyan manzon Allah kashi na biyu, akwai bayanin shari'ar manzon Allah kashi na uku. Duk dai kirari ga waye? Kirari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan muna karanta Qur'ani, mun gode Allah kallan ne ka dan failan da ba mai karanta Qur'ani ba, ko bai hada ce za ga iya karanta. Mun gode Allah, ba da'awa bane ba alfahari bane, mun gode Allah. Sannan muna yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bare da salatin faji da kowace ma, muna yi da Ibrahim, muna yi da tunajina, muna yi da salatin nari, salatin shugaban mu ma almajirin Shehu Tijjani tazi da murawi, salatin nari kenan, salatin tazi da murawi ce, ana ce mata salatin farajiya ko salatin taziya, tazi da murawi almajirin Shehu Tijjani ya kera ta. Salatun tunajina a salatun Allahumma salli salatan kamilata wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad har zuwa ga shalai ta nan libul qalbi ta ban libul qurab wa tuqabi al hawaij wa tunali bihi ragai wa sunna ka wa ta istasqal ga ma ka jini kadima ala ali wa sahbi fi kulli ma tu nafas bi ad kulli ma harum lak ta tunajina ta zan tunajina bi amin jamil Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al fatim wa ul wal khatim wa sawal nasr al haqq bil haqq wal hadi ila sadiq al mustaqim ala ali haqq bi dar al abi salatan tunajina bi amin jamil ahwal wal afat wa taqdirna biha jami al hajat ايرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات ولبنا بها كسرقات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الموت شعورا صلاه صلاه بعد صلاه بعد منا صلاه من الله واخلاص العمل لله منا تركك ايكي دان الله كل قرارين ده مجي كو مي دان الله كو ابنتي زامو تي سي منجي امتثال لاوامر الله وترانا شو حسن جرو رضي الله عنه ياي وشبنن مليافه اكن dishe wannan musun taro ana ci abinci, an kawo abinci irin dahuwar kaula hadin nan su kabeji su karas yalan turawa su waye abubuwa ne kifi nama kwaye abubuwa wajen 30 akan abinci. An zauna an wanke hannu ana ci, shi Hassan radiyallahu anhu ya karyo wancan ya karyo wancan ya karyo wancan, sannan dia ka karyo abubuwan dan hado da nama, sannan hado da shinkafa, sannan ya matse, sannan ya jefa. Sai wani daga cikin shugabanni ya kalle shi sai ya ce masa Shehu Sani, sai ya ce labaika, sai ya ce dan me muke sallah, ya ce dan Allah ya ce dan me muke, ya ce dan me muke cin abinci, ya ce shi ma dan Allah ya ce, to ya ce yanda kake ba wa Allah muradin sa wajen sallah ta ya ce ka ci abinci ma ci sosai, kai ne Allah ya ce kulu haka in za ka sha ka sha banta, ya ce Allah intisalul awami Allah na yi niyyar bin horonka Allah ka kora washe rabu, in za ka sa'ad da iyali ma ka ce Allah na yi niyyar imtisalul awamir fankihu ma daba lakum ike abu ne gashi ka biya buƙatarka daɗi ne kaza kuma an baka rana saboda ka yi niyyar bin horo, su ake komai ka niyyar bin horo sai lamarinka duka. Duk wannan taron namu mun yi niyyar intisal al'amur, wani sai wani Aisha shanci ne me aka yi dole ga kai mun yi intisal al'amur. Allah ya ce wa fa'alul khaira fa aika tarihin, to da tsarkake na mali ayyuka ga Allah wa mahabbatu awliya awliya illahi, muna son waliyan Allah duka. Rabbi inni saddaqtu kulla waliya ra'iyan haqqahu bi ayni ihtirami ghayra anna ibn salim huwa shaykh wa ala babihi darabtu khiyami, Allah na saddaka duk wali sai dai dan Salim shi ne shehina a kofar sa na buga rumfata, wannan ba laifi bane,
ba za ka taba ji mun ce wani wali ba akan gaskiya yake ba kaza ba sai da mu ce mun gode Allah ko Allah ya ba mu abin da ya fi shi ko mun yi daidai ko ba mu kai shi ba haka muke ba za ka taba ji a karatun shari'a mun ce wani abu na banza ne ba sai dai mu ce an yi sabani wani ya ce kaza wani ya ce kaza kawai da kai daga baya duk mutum zai zo wannan bala'i ya shigo kowa ya ce nasa ne kadai na kowa banza ne kaza wannan daga baya zo in a fito ne a ce taraddudun kaula ne dan wanda kake so kaula ne in a rika ne a ce duk dariƙokin na Allah ne amma dan wacce kake so ke banta da ita mace ba za ta aure maza biyu ba in ta samu ciki ɗayan nawaye to kai ke bance da Allah amma ba wai wancan banza ne ko kaza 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 ke awata muna son kowani kai ba ku ziyaro wallahi girmama ka je kan mutum ka ce baka neman koman sa kuma ka zo kan sa ai rashin kunya kenan ko bara ma ka girma ba shi amma ka ba wai dan ko ba mai girma ba ne shi ko a sanin ka girma ba shi radiyallahu ta'ala da girma ma waliyan Allah dan kofofin Allah ne wa hatimalu azal khalqi muna dauke bala cuta halitta muna yin hakuri an hore mu da mai hakuri haka Allah ya shirya haka Allah ya shirya halitta ba ta fatakala annaba ba ma fatakala siddiqai ba ma bare wani ko mu shirya ce mun kiri ta dauri ne da shi duk inda ka shiga ya gana ma kakkace ga wani waje ka kai inda mun kiri ba zai iya kama ka ba nan iya fi ganin nama in malami ne kai ce na gonaci in dan kasuwa ne kai ya ce mai algus ne in ma in sarki ne kai ya ce azali in ba wani nau'i da zaka yi sai akwai sunanka a wajen ba wani sunanka da zaka dagaje ba da sai dai hakuri kai dan Allah kai kawai amma an ka zai rigar shi kuma to shikenan duk kun haɗu kun yi ragas to an hore mu yi hakuri ga cutar halitta ba mu taba kowa ba duk abin da muke wallahi tallahi ba dan mu ba wani haushi ba ba dan muna kallon wallahi tallahi ba ma tuna wani ba wallahi sai an faɗi sunansa dukkan gina ma shi haba ma da dausi an musike mu sahabu da mahabu dakku aka yi mala hankali kai da aka sa a turmi aka kirɗe ka kamar safara aka yi sahabu aka yi mahabu aka kifar aka tambadar washe garin zai taru kenan kawai sai dai kuka da nishi ma kun gode Allah da daga babu washe amma sai haƙuri shehu mushehu jan dan shehu alhadi yana cewa me haƙuri uban mu adamu ba a taba ganin makiyi irin makiyin adamu ba duk makiyin ka mutu ya kale ka kuma shi ne mutu ka amma makiyin adamu hayo yana nan adamu ya mutu da shekara 700 shi su ya amma ba dai ga mu mu yanzu ba ai an adamu bane to yana nan sai ran da autan dan adamu ya rasa nan ibnu umar zai ce Allah rayuwa ma bana so rabbi anzani ila yawmi yub'asu ma'ana ranar da karshen dan adamu ya ranar kiyama kuma ina zance abu Allah ya ce a wakatin ma'lum dai to kuma wannan shehu jan dan shehu hadiya ce ya dace mu yi tafakkuri idan ka ba abu zahirin sa kuma kai tafakkuri a batin sa yanzu kiyayya shedan da adamu kaza ka to kuma kai tafakkuri a batin sa Iblis kalifancin nan na Adamu yake wa bala'i. To kuma ana kalifancin Adamu nan ashe hayo yana nan yana ta. Ya Dawudu inna ja'alna kalifatan fil ard sakanin Dawudu da Adamu shekara da. Waja'ala kunkula fa ala dukkan ma kalifofin Allah ne akan ka. To kasan ashe shedan kuma bala'i bai kare. Inda dai abin da yake wa yana nan. To mi ta kokari yan uwa. To mi hakuri. Kakkaza tuwai saboda kazantarka ne ko saboda baka da kirki ko saboda minke a'a yayi wa inda suka fi ka tsarki din ma sai dai kuma mu gyara tafiya mu waye mu san namu mu san ba namu ba mu san abin da ya dace a waje mu san abin da ya dace ba a waje ba to haka da bari Allah ya mu waye mu san abu to wannan ke to da dauke tutan mutane wa husnul khulqi ma ibadallahi da kyakkyawan dabi'u ga bayin Allah duka duk muna kyakkyawan dabi'u ga kowa bare malamai bare shuwagabanni bare wanda ya girme ka bare kaza
kai kuma ka ban naka wajen Allah, in ya baka naka shikenan, in bai baka ba shine ya zama banza ba kai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ruwanmu da wanda bai gina wa babbanmu ba, ba ruwanmu da babbanmu da bai ji kan karamunmu ba. Halittar nan duk iyalan Allah ne, Allah bai haifa ba ba a haife shi ba, amma ya ce kuma halitta duk iyalansa ne, wanda Allah ya fi so wanda ya fi taimakon iyalansa. Ku kai kokari ka taimaki iyalan Allah, idan ba za ka iya taimakon su ka kiyaye su sharri ka kai ka taimake su. Wallahi tallahi Allah ya sani, in ma wanda wallahi haka muke nufin mu girma kowa, muna girma kowa, kuma mu muna da namu hanyar da muke gani ita za mu tsira a kai duk abin da ya so ake a tsira lahira da komai shikenan, ba da gora ba, duk abin so muke mu sha ma'arifa Allah, mu sha imani, mu sha ma'arifa, dan ranar da Allah zai bayyana a lahira kamar cewa uzinillahi da kai ba kai ba ne abinda muke tsoro kenan. Sahihul Bukhari shikenan, ko muna wannan wahala da ya yi ta jannin mu faɗi mu sujada, kar kuma sai amana bayani ko mu so mu yi a shafi bayan mu ko ba za a yi ba zai so kyau dai da ya ta jannin nan kai kar ka shiga cikin waye kai kai a uzu billahi da ku kai kun ji da ai abin da muke wannan da ke wa husnu zanni billahi, mu masu kyakkyawan zato ga Allah ne, Allah alheri ya shirya mana, Rahmanur Rahim ne, ملك القدوس سلام المؤمن duk gaba ki da Allah alheri ya shirya mana, Allah ya halice mu ne dan alheri, mu kalifofin sa ne, mu ƴan adam ne, ƴaƴan adamu ne, ƴaƴan khalifa ne da ya girmama su, laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri, Allah ya dauke mu, wai Allah shi ya dauke mu, hamalna Allah ya dauke mu fil barri wal bahri, har kana ganin kana tafiya da kafa din ma Allah ya dauke ka, ko ka sani ko baka sani ba, وَهَبَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. مُنْ غُودِي الله شيخ رضي الله يقول بقى فسر وعملناهم في البر والبحر نعم بذي فسر الله وكين يفعلنا دعك ولي مالي بيجي والله دي انتنا بقى الله انجي قسما باتي او كان كمان نعتاكو سامع مُنْ غُودِي الله كتاب ذاتوك الله وشهود المنه ده غنن بايوار الله كومي الهيري الله يشريا مانا كدغا غنن كومي الهيري الله يشريا مانا كوما الهيري ذا انا عند ظن عبدي الله يتن انا نان وجن زتن باوا انا فليزن نبي ما شاء يزن تي cikin abin da yaso haka zai gani Allah mun yin zatan alkhair barka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barka shi wa tafwid al-umur lillah mun bawallama rumu ga Allah ba namu ba mu ba za ka siyo babur mai yasa ba za ka siyo sabon babur ba ba za ka siyo sabuwar mota ka zo ka aje ta kana gani yaro ya dauko dutse ya zo zai fasa ta ka gane shi ba ba zai haka mu bayan Allah mu fi sabon mota mu fi sabon babur a wajen Allah lalle Allah yana mu so kana ko mi ka to an ba mi kuma kai kuma ba ma tsoro Allah ba zai bari kai kuma ka ce za ka keta duk bayan sa ba ba mu ba kadai kowaye dan haka fa wallahi malum ga Allah bi Allah bi abinda annabin sai zo mana shi bi abinda magadan manzo Allah suka zo mana shi cikin aikin sa da halin sa muka rike ibadodin nan bare sallolin nan guda biyar muka rike da fa'in muka rike wazifa ba abinda zai faru sai alheri kuma duk wanda bai biyo mu ba zai biyo ya da na san haka shehu ya faɗa duk da almajiran sai ke duka kowa da kowa mun gode Allah والعمل دين ايكي والكسب دين صروني نفع النفس دان امفانين كاي موكا مدا الماجران شيو با زونا ميكي سبا حلالا با وني ما نومي ني وني ما كيري ني وني ما سسقي ني بي حنا كوما مزاجي ني انان با يانا سسقا زوچي ستانا بايان العرش يانا كانتين شدودين دا نيسوسن زوچي ستانا بايان العرش يانا اوفيس دين zuciyarsu tana bayan al'arshi mazaje ne da haka almajiran shi kuma wannan an gani duk wani nau'i na wani aiki a duniyar nan ko a ƙasar nan tamu sai da aka ga almajirin shehu a ciki kuma ari
MDU sa ƴan sanda walin Katago Iliyasu walin Katsina Katsina Iliyasu a sojoji a kudi a kaza a shugabanci a kaza bare a ilimi wannan duk sune majority a komai kowa akwai aiki wani ya ce min nifa nace mawaki ne kito kai ba nace mai diwani ne dan kwalwa yana karanta ana bashi ni ma ina karanta diwanin shehu waken manzo Allah haka shehu naina suka ce nayi haka shehu Abdullahi ya ce nayi kuma nayi dan Allah kuma na tsaya kai komai zai zo haka shehu Malam Murtala Gusau radiyallahu ta'ala anhu akan diwanin nan jin farko a nan Sokoto ya fara gani na maulidin Sokoto na farko zamanin sarki da suke sarkin musulmi da suke Allah ya rahamshe shi ina diwani a falon shehu shehu Malam Murtala suka fito daga wajen shehu Abdullahi ce kai kana jin Hausa nace dan Nigeria nace ka san Guso nace garin shehu Balarabe da rajimin Gemu da shehu Yaguda babba yace to mu albatran shehu Balarabe ne ina neman ka kazo ya fito da kudi duk wanda suke tare suka fito da kudi ya bani ikon Allah Allah bai yi na jan sai wajen ma shekara fiye da 15 sannan muka taho da Alhaji Lawal da kaduna sunan dan gida Alhaji Nura shine kuma haduwa ta da Gusau duk gaba gida ran da muka fara haduwa yace ina da ya wance ku je ku nuna mai ita in ta yi masa ka zo daura auren su idan ba ta yi masa ba gobe kuma a shiga makarantar Hifzul Rahim ko ƴan waye ta yi mata wannan kuma sai a hankula muka je wajen wancan din baiwa Allah ƴan rakiya suka yi ta abubuwan su Allah ya yi aka je wajen wanda aka je to ai wancan ta yi kaza kaza to za a ɗaukar ce sai na je na gaya iyaye na kaza na je na gaya musu ka ce kaza za a ɗaura a na gudu kaula ya da wata shida na gudu kaula ya Allah duk za a zuwa suna nan da na dara kaula da zai ce ku ɗan koma mari in ɗaura masu kun ban da kawai aka taɓa ba a mata su ta guda amma ya gudu ka so ka yi nan ka dawo ya ga dai alamar zuƙa zai ce kai in ka riƙe ƙur'anin nan da yake hannunka ka riƙe diwanin nan wallahi tallahi sai dai ka ciyar da wani Allah ya saka mata alheri ba ka dusha wannan a wani maki duk kai ne aiki ka nace diwani ni ma dan kwairo ne da shata godiya godiya to kuma duk da haka din mun gode Allah ɗan shekara biyu su malam az sun ce to duk da haka dai a dan hada da noma ko mun fara yin noma ba mun gode Allah masarar da muka dinga ci ma tana daga cikin dan gona mun gode Allah Allah dukan mu a cikin aikin kan mu muke haka shehu ya hore mu kowa ya aiki bari a halin bai zai mai diwani gurbin nan kowa ya ga hidimar da ake kowa ya zage danse so yake yi ya kafin baɗi ya kuɗi ya zama shi zai ɗauke nauyin tsara haka tun shekaru wajen biyar haka muke yi kowa rawar gani yake yi baɗi wata shekara ta zo kowa so yake rawar gani da wallahi tallahi ko haka shawai hore wallahi tallahi ko kan sila ba mu da shi ba kuma ba ma so ba kuma mun ce ba ni Allah bane amma haka Allah ya ga dama ya gina mu a haka gumin mu ne mu imu ba ko mun ce wanda ya karba ya yi laifi ba wannan gumin mu ne mai kwabo mai 5000 mai goma mai 100 mai 500 ma mai salatin bati ma ba ko akwai salatin bati ita dai haka mai qur'ani in ka ga maulidin nan ya tawo in ka ji saukokin da muke yi wallahi tallahi sai ka rike baki dan zatin Allah dan zatin Allah saboda kai al'umma annabi ta yi da ta zauna lafiya ai lafiya gama lafiya ko mu dan Allah mu cikin Allah to mun gode Allah haka shehu ya hore mu wallahi to duk inda ga rana sai kaga inuwa akwai wanda ake ce musu bata gari da ake mana fenti da su su nawa ne sun kai biyar cikin ɗari
sun kai biyar cikin dari duk 95 kai kwandan din su akan biyar ka wa'in ma suna da yawa abinda babu ba za ka taɓa ganin su wajen taron ka ba za ka taɓa ganin su ka san inda suke umma da su din amma sai dai ka dinga yi wa na Allah din mutanen kirki bayan Allah ka dinga yi musu tantance wannan zalunci ne wannan zalunci ba mu san ko kuma inna na san abun ƙarya ne wallahi tallahi ko ma haka ne na yi mai da wallahi ban san ko wai sallah ban san ban ayi wani abu ba dan ban taso na ga komai ba sai ita mun gode Allah da shehu na tambo aka tambaye shi ana irin rubuta katin zabe na mai aiki kai ce sallah Allah ya shiga ce aka ce a aiki ce kai sallah kaga nan ban da wani aiki sai ita in ga nayi a rara fito a zara kaga nan rara fito da azan kaga nan na fito magarba nan na fito isha nan na fito asuba haka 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 ita kuma akan ta zama kuma ya mutu a haka wallahi ba mu da wani aiki sai ita amma da kullum baki mai su fasa sallah wala ko wata iri yake so mun yi a hoto mun yi a kan wallahi ba mu san ko ba sai ita sabida ne komai taurin kanmu komai rashin kiyawa ba ma yi wazifa ba mai sallah ba ba zai yi a ce mai wazifa ba mai sallah ba zai yi ba kada ya mai afu wani ba da mai kyau da wa'in su 'yan uwa yake kuma su kuma ya je faɗa wajen hukuma aka zo ha unguwa ai ba sa sallah 'yan uwa sun ce a wallahi suna yi to ba sa karanta ƙwani suka ce kai magariba da isha duk muna jin karatun su a sarari ƙwani sun karanta to wallahi niyyar diwa ne suka yi wallahi a ji wannan 'yan uwa ka ci wannan bala'i ba sa sallah ya ce a wallahi suna yi to ba sa karanta ƙwani sun ce suna yin isha da magariba a sarari da asuba muna ji suna kan to wallahi a zuciyarsu suna nufin diwani suke inna to in ma da su Allah ya shirya mu gaba daya amma wallahi ba karantar wa shehu Ibrahim amma in dai karantar wa shehu Ibrahim ce mun gode Allah akan ta muke haka shehunanmu suka rubuta mana a ijaza sun mana shaida akan ta muke mun gode Allah ga ta asarar ba ma tsoron kowa ya gani karantar wata ma'arifar mu tarbiyyar mu komai ba muna koyewa ne dan ba shi da kyau ba a muna jin tausayin mai karamar kwakwalwa kowa manzala ya ce mu duk hadisi nau'i 40 mauqufi da mai hukumin rafa'i daga sayyidina Ali daga Abdullah ibn Abbas daga kaza da kaza nau'in hadisi 40 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku yi magana da mutane gurgurdan hankali kas je su karya ta Allah da manzo Allah shi ke nan dalili magana da arfin walwa kaza kaza kuma ba wani abu ne ne mai sauka ba kaka cakuɗa mutum abu ran da ya karfi a zo shi ke nan dalili amma ba wai wani abu ne kuke koran faɗa ko mu koye kaza kaza ba duk ba haka bane to da yin aiki da yin tsururi dan amfanin kanmu da amfa shehu radiyallahu anhu haka ya koya wa shehunanmu shehu akan radiyallahu ya ce da shehunanmu duk ku yi noma dan in kuka wadata kar ku je ku ga almajirin ku ya tafi wajen wani ku dinga yin fada amma in kuna da wadata ran da ya dama ya zo ran da ya zo ba Allah ya san sauka lafiya suka ce shehu kasar Kano ba mu da wajen ita ku fita hanyar Katsina suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da kuma tanya ka kuna akwai filaye to kuma duk mun ga haka mun gode Allah haka shehu yake diba ba mu iya nowa ba ƴaƴan alhazai ne mu amma ya tafi da mun gona shehu mai hula garin irin kama gero a sara din na mala ashe kauri na yana waje gashi alfahari nake da shi zan mutu wannan gona shehu mai hula ce ta kara kawo da shebo shi ya fari wanda ce ya ce kai ba haka ake yi ba ai wannan ce ka gode wa Allah Allah ya isa to amma wa Allah mun gode Allah yawa wallahi haka muke alhamdulillah dan amfanin kanmu da amfanin iyalinmu dan kuma bin horon Allah shehu radiyallahu anhu ya ce a uku ake yin noma a dalili uku kai kowanne nema ma a dalili uku in ma kai talaka ne baka da abin baka da hanyar samu dole sai kai wannan
dole sai kaje kai noma ko kaje kai nema kai ka samu in ma kuma naci da ya ishe ka ko baka ba za ka iya rayuwa kana da naci to kai sana'a ma arzikin kai karika amfana al'umma annabi za ga wani noman sa ta sana'a ce ko wani neman sa na sana'a ne ba na wai in bai fita ba zai samu naci ba ko bai yi ba yana da naci a kuma duk da haka zai ci gaba da yi dan dai kai ya zauna kuma ibada ne kuma ya abu akwai wani kuma duk ya huta haka ba yana yi dan abinci ba ya huta na ba yana yi dan sana'a ba yana da hanyar business din sa yana yi ne dan zatin Allah kawai ya ga ya wahala yayi abu cikin Allah in gona ce in ya gama ya zakka kuma ya sadaukar da ragowa ko ya ta neman kuma kudin bayan ya zakka ya ka gine-ginen masallatai da hanyoyi da amfanin jama'a da amfanin da kaza kaza to shehu ya ce duk ba za ka fita daga ɗayan nan ba ne to ka yi don ɗaya daga cikin wannan ko don ka buƙatu ko don sana'ar ka ko ko don zatin Allah don ka amfana al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam mun gode Allah ya wa kuma muna shine dan horon Allah muna bu in wanta sa muna bu wanta sal wanta sal amr muna bu horon Allah wacce na bu mana ha'an muna nisanta da abin da Allah ya hana kuma take a da mun samu ba annaba bane ba kuma ana mu yi barna ba mun san ba mun bane annaba ne ma'asumai mu ku karshen inda Allah zai kai mu mahfuzai Allah ya kiyaye albarka annabi amma ba ma'asumi ba an tabbayi junaidu arifi ya yi sako cewa kana amrullahi qadaran maqdura ce Allah ya kaddara malami zai amsi Allah ya cire mai ilimin gaba da sai ya fada kuma sanin ya damar da ilimi shi da kansa ce inna lillahi kowa ya ce ina ilimin kai shi bai san daga abin akai ba to duk da haka Allah ya kiyaye barkar shehu nama barkar annabi Muhammad sallallahu alaihi wal umrati lillahi muna yin umra dan Allah a tambayi umarar a tambayi kasar nan albarkar shehu da albadiransa hajji da umra suka haɓaka suka zama mai daɗi shekarar da an je an tafi da yawa shehu yana taka haram yake Al-Qasim aina Qasim Alhaji Qasim Al-Ayashi wani mai karfi ne mai kauri ta alaika bin nisa'i was-sibyan kai wa mata da yara da wafi tun daga wannan shekara Hajji bai taɓa barin Alhaji Qasim ba kowa so yake in Hajji ta zo ya biya masa dan kashe wace ai shehu kuma da an zo an taka haram yace aina Al-Qasim ce ga shi haka koma mun gode Allah da yin umra in Allah ya sauƙaƙe da yin Hajji ma ma'ana wa mu'adatu a'da'illahi lillahi muna gaba da makiyan Allah dan Allah ha kuma nasirul haqqi bil haqqi da gaskiya muke gaba da ba da shato musu karerai ba to bare ma kuma soyayyan Allah kai gaba da makiyan Allah iyayen da Allah ya ce kai gaba da shi kakkai zalunci kakkai yadda ka taba bawan Allah in ba Allah ne ya rawaito ma daga bakin annabinsa in yayin ka zaga yanda za a yi masa amma da ka taba shi ta faru Allah zai shaka ta wani yanzu wa za ka kama dan wani gida ka take shi ubansa zai kyale ka amma uban nan sai ka kwashe kashi wajen malamin makaranta ya ce zane min shi akwai laifi to dukkan mu bayin Allah ne Allah ya ce iyalinsa ba al-khalqu iyalullah Allah bai haifa ba ya kai shi ba ka sanya ka taba Allah iyalinsa sai in shi ya hukunci azaniyatu wa zani fajilu wasariqu wasariqatu faqta'u to wannan kuma shi ya to kai ka zama annabi Muhammad da yayi gama hukunci kuma sai ya wanke wanda ya hukunci ya masa sallah ya san hukunci yayi kuma yanzu girman sa ne da to wannan fa maki Allah fa ake magana ina kuma masoyin Allah da shehu mu shehu suwa radiyallahu anhu yana ga bana da'ira Allah wasi'a ce Allah tabaaraka wa ta'ala kace ba ba abu kaza waje kaza ba bare kai da ka shafaila ka girmama kowa kaga da'ira Allah wasi'a ce kaga nan abu ba abin da ya kai annabta girma amma annabi Musa ya roƙa wa dan uwansa waj'alni wazira min ahli haruna ake washdud bi ya azri wa ashriku bi amri Allah shi ma ka sa shi annabi kai ka taba ganin zuciya irin ta annabi Musa kai yanzu ya kudu bani an ka samu ko ko ta gausiya washi zaka tuna da ai ya ce kai kadai ne ba wani amma annabi Musa annabta ma gashi ya roƙa wa bokin sa sayyidina
kai nusabbi haka kasira wa nasuraka kasira indaka kunta bina ba dan wadan bi ta zikiri da yawa to kawo koya da madan faila ita shan faila ma kai nusabbi haka kasira wa nasuraka kasira indaka kunta bina ba sai ba dan wani abu nan ambaci Allah da yawa dan ma'ani ba ta zama da yawa dan alheri ya zama da yawa wallahi duk muka dan faila shikenan yan sanda duk sai su kulle police station din duk ba kowa ya amma sai an kai kowa wajen wani shehi ya ji ya dama madara Allah ya dura ma hankali sannan an da ba ya dura ma madaran nan ba wallahi yan sanda su dike Allah to wannan kenan la ilaha illallah wa muawadatul khair mu dan faila inji shehu Ibrahim muna sabuntawa muna wajabtawa kanmu muna tilastawa kanmu sabo da alkhair ma'anar dan faila mai kyauta ma'anar dan faila mai alheri ma'anar dan faila mutumin kirki mai gaskiya mai duk wani alheri da wa'al alkhair kuma alhamdulillah wallahi mun da hata to ayyun kuka tsantsanci a cikin wannan magana ga sunan bare in koro su cewa Shehu Abdullah an ya ce gogaranmu ga Allah farkon gogaranmu farkon abinda muka rike la ilaha illallah sannan kadai ta fuska ga Allah sannan da uwa ma cikin zikirin Allah karatun Qur'ani salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsarkake aiki dan Allah soyayya waliyan Allah dauke cuta halitta da yin hakuri daukan cuta halitta da yin hakuri kyakkyawan dabi'u tare da bayin Allah kyakkyawan zato ga Allah ganin baiwar Allah fawwala lamari ga Allah yin aiki ko yin tsururi dan amfanin kanka da amfanin iyalinka dan bin horon Allah nesanta ga hana-hanan Allah yin umra dan Allah nan hajji ma take ciki in Allah ya hore gaba da makiyan Allah soyayya alheri duk inda yake to mun gode wannan shine dan faida Allah ya sa mu haka san da zuwa jama'a kan ta surutu insha Allah duk wanda ya koma masauki abincin sa zai zo masauki duk wanda ya tsaya ya ci anan abincin sa zai zo albarka annabi sallallahu alaihi Allah ya amfane mu Allah ya maimaita mana Allah ya nuna mana gobe lafiya mu taro lafiya kowa ya kama hanyar sa ya je gida lafiya da budi da biyan buƙatu da dauke masu duka abinda ya dame mu a duk garuruwan mu da duk kauyukan Allah ya mana maganin sa Allah ya kawo mana alheri duka barka annabi da shehu Allah ka amfane mu da junan mu da soyayya mu barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima wa qul qawla katim lima المستقيم على ليعبد اليوم الدار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين